ka kuma fa yadda yadda assalamu alaikum malamina lalla da annabi da ya amsa aibin Allah da annabi ne tarannan gana annabi an kalma shahada wanda haibe sa ana salati ga malamai masana ba jahilai ba ai mai sanin tsoron Allah na tarra da ganin dinkin na gani kai da gani nan babu abinda babu komai ka fida nan zaka samu amma banda duka wa zai ce wa nan babu ilimi ai da makaranta babu bayro wa zai ce wa nan babu naira santara banki da babu sisi da ganin rigan na gani nazo na ci arzikin ka don faɗi rawanin ciye ni tunda Allah ya maka arzikin ka don